barista na yi kana ta sauri ne na raka ji haka. Jihar Kano zan koma. Jihar Kano kuma? To barista me ya zafi haka da zaka bar gari? Wato ka san honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa ya fito takarar gwamnan jihar Kano. Shi yasa zan koma jihar Kano na jira lokacin zaɓe domin na kaɗa masa ƙuri'ata. Bari ma ka ga zahiri. Ka gani? Tabbas na gani. Gani ya kurji kuma ni ma kai mun allura. Tafiyan nan kuma da ni za a yi ta. Ka jira ni ma in je in ɗauko kayana da kuma katin zaɓe na. Don wallahi tafiyan nan da ni za a yi ta. To shikenan babu damuwa. Ina jiran ka amma fa ka hanzarta. Wallahi tafiyan da ni za a yi ta. Dan Allah dan Annabi ka jira ni bari in je in ɗauko kayana. Ni ma tafiyan nan da ni za a yi ta. Ka jira ni dan Allah. Yawwa. Ba dalla. Aboki na ke. Shi ma ya gane gaskiya.